Sanon Kualumar, $1 million, Yine Elison Alcalá, Wanda Yakafa Kumashugaban, Wanankanfani, Inasoin Sanarda Kuchewa Munashiga, Wanimataki, Natalache Talache Guda, Ukuda Súqueda, Matukar Mujimanchiga Kasugar OMDB. Nafarco, Munadagarabazar Macomako, Wanda Samugudanar Nasagón Guatabillu Kouku, Indamutane, Idanzuka Sayi Abinda, Yakaida Lagoma Akasugar Coinstore Kuaswap, Sasuya Samun Tikiti Guda, Dayaduk Dalagoma. Idanka Sayi Nadaladari, Muna Maganar Tikiti Goma Kenan, Sakai Hakanne Tajañar Kanfanin, Kumadole Nekatura Sabar Kudin, Dakasayadon Karbar Katinchaida, Sanan Kasaña Shiachikin Pulse Taking na OMDB Don Samun Tikitinka. Sakai Alasia Daladari Ukwamatsayin Matsayin Afarco, Daladari Biyu na OMDB Amatsayin Biyu, Dadaladari Daya Matsayin Uku. Hakan Saika Sanche Nedaidai da Farashin Lokachin, Dakaiwasan a Coin Market Cap. Don Haka, Kadakabari, Abarca, Abaya, Aguanan Tayan Nafarco. Muna Datayatabillu, Watodamarin Sayaya Aswap, Gaduk Wanda Yasaía Bin, Dayafida Ladugu Gaya, Sakaía Karbar Katinragi, Nakashigoma Chikindari, Nabinda Kasaya. Idanda Ladugune, Sasusama Daladari Kenan, Tajanun Kanfanin, Don Asaña Su a Pulse Taking na OMDB, Akan Farashin da Akechiki a Coin Market Cap. Amabanda Wanan, Kudaden da Sukashigo, Saiyan Fani da Sune Guayem Bunkasa Kasubar. Kashihamsin Chikindari, Saitafi Negaoda Nakasa a Kasubar Coin Store. Kashitalatin Chikindari, Saatarasune, Don Samar da Kudaden Sirga Sirga, Idan Akabu de Kasubar da Batada Sakia, Sanan Kashiashirin Chikindari, Don Yin Tayata Kasubar. Wanan Itache Tayatabillu, Danakegayatarka Kashiga, Anfanin Wanan Tayanshi Nechewa, Farashin Sayayar Kayana Nandaran, Waniabu da Bayafarua, Idan Kasaya Akasuar Coinstore. Maana Yin Hakanta Swap Yafirriba, Kumakaitsayene Tajañar Walat Kamartros Wallet, Metamask, Koseifpal, Daduk Wada, Sataía Jade da Kuanguilar, Don Yin Sayaya. Tayatauku, Wanitayataneda, Saibakadamar Samun Kashiashirin Chikindari, Nasayaya Sakanin, Daladari Sua Daladubu Kaitsaye, a Pulse Taking na OMDB. Sayaya Dagadaladubu Gaya, Sua Dubu Goma Kashitalatin Chikindari. Sananda Gadaladubu Goma Sua Sama, Karin Kashihamsin Chikindari, Mutuna Chewa Pulse Taking na OMDB y Anatafia Nekamarpul OMD. Kanayin Yarinka, Sanan Idan Akakamala Kakar, Saasaka Makasabar Kudin Katare, Dagarabazar da Kaminche Daita. Wadanan Talachetalache Guda, Ukusasuba Mudamar Yin Aiki Akasua, Nasawon Watayaya Sua Uku. Don Mukai Darayar OMDB Sua Matsai Mai Dorewa, Dayafida Layaya.